Shin ko kun san menene dalilin da ya sa ƙasar Amurka take goya ma ƙasar Isra'ila baya game da yadda take ƙoƙari tana kai har-hare zuwa sassan ƙasashe kamar irin su ƙasar Iran da kuma ƙasar Qatar wato zuwa Doha? To mai sauraro ka biyo mu a cikin wannan shiri inda za ka je mu ɗauke da wannan cikakken rahoton namu na wannan rana. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin namu na yau. Wato ƙara kai hare-hare dai tsakanin ƙasashen musulmi yana ta ƙara ta'azzara duba da yanayin inda ita ƙasar Isra'ila take ganin cewa yanzu ta raina kowace ƙasa inda ƙasashen musulmai ne, duba da yanayin da take ganin cewa ƙasar Amurka tana ƙara goya mata baya, wato shi yasa take zage dantse take ƙara ƙaimi duba da yanayin yanda take ragargazan wato sojoji kamar na ƙasan su Qatar da kuma ƙasashen sauran wato Turawa haka ko kuma in ce irin Larabawa. Wanda kuma hakan idan ba a yi ƙoƙari an kawo ƙarshen shi ba zai iya tada wani hankali wanda mu kanmu ba mu san ƙarshen shi ba. To yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa ake ganin cewa ya kamata ita Majalisar Ɗinkin Duniya wato ta zauna ta yi magana game da wannan abubuwa da yake faruwa. Shin ita ƙasar Isra'ila ma menene dalilinta na hujjanta na kai wannan har-hare? Wasu sun ce tana kai har-hare ne saboda wasu mutane da aka kashe mata, to shi ma hakan da take tana yi ne don ɗaukan fansa, shi yasa ta kai hari wato zuwa ƙasar Doha, ƙasar Qatar kenan. Wanda kuma hakan yana ƙoƙari ya fara saɓa ma dokoki, da mun san cewa ita ƙasar Qatar ba ƙasa ba ce wacce ta saba yaƙe-yaƙe ko kuma in ce ta saba faɗe-faɗe. Ƙasa ce wacce ko da yaushe tana ƙoƙarin mai da hankali ne don neman arziki. Kamar yadda muka sani dai wa'innan ƙasashen Larabawa Allah ya yi musu arziki wato man fetur da dai abubuwa kala-kala. Kuma yanzu idan muka duba in ƙasar Isra'ila ta ci gaba da wannan abubuwan, to tabbas ba da yiwuwan su iya faɗawa wato rashin man fetur da wasu kayayyakin masarufi wanda akan fitar da shi ne daga ƙasashen Larabawa ake turawa zuwa wa'innan ƙasashe irin su ƙasan Isra'ilan dai da kuma sauran wasu ƙasashe. Wanda kuma ya kamata a ce ita ƙasar Amurka ta sa baki ta yi ƙoƙari ta dakatar da wannan yunƙuri da ake yi da kashe-kashe da ake yi tsakanin Gaza da Falastin. Wanda ko da a ce mutanen nan ana kashe su, kai ƙila ahalus sunna ne ko kuma kai ɗan ɗariƙa ne kake ganin cewa su ƙila ko suna mabiya Shi'a ne. To ba wannan aƙidan za ka kalla ba, ka duba menene ya haɗa ku da su. Gabaki ɗaya kun fito a turban musulunci ne, to sai ka kalla wannan musuluncin ka daina kallon wancan aƙidan da ya raba ka da su. Idan faɗa ne za ku yi tsakanin kai da su, to sai ka yi maganar aƙida ɗin, amma ana faɗa tsakanin arne da musulmi, ai ka ga ba a maganar aƙida. To shi yasa ya kamata a ce 'yan uwanmu mu fahimta mu gane wa'innan mutane suna buƙatan addu'o'inmu a ko da yaushe a kuma dukkan inda muke. Muna ƙara kuma roƙa musu Allah, Allah ya kai musu ɗauki ya zaunar da su lafiya. Mu kuma wanda muke zaune lafiyan ba dabaran mu bane, ba ƙoƙarin mu bane, ba yin mu bane. Allah ne ya so ya zaunar da mu a haka, kuma a ko da yaushe muna ƙara roƙon shi ya ƙara.